Muna ji muna gani, mu zauna cikin gida. haƙurin wani lokaci, mu zauna cikin gida. rigakafi ya fi magani, mu zauna cikin gida. Mu daure domin korona na nan a cikin ƙasa. Muna ji muna gani, cuta ta korona na ta ɓarna a ƙasa-ƙasa. To sai mu kula da kanmu kar mana kwau ɗaya. Matakin kare kanmu kar mu yi ta ɓarna. Muna ji muna gani, cuta ta korona na ta barna a ƙasa-ƙasa. to sai mu kula da kanmu kar kai mana kwaf ɗaya. ɗan zazo ya ce miyo kiran jama'ar duniya. Ni sai shawara nake biɗar ba mu uwar gida. In kun ka kula a samu gyara a cikin gida. Ku tsare yara ku killace su a cikin gida. Dan kare da su ɗauka su yaɗa a cikin gida. Ki tsare lafiyar ki har iyalinki batun kuma. Ki wanke hannunki har da omo da ruwa kuma. Ko da kin kamo baki shafawa wa'yansu ma. Haka shine zai zamo matakin tsare da gida. Muna ji muna gani, cuta ta korona na ta ɓarna a ƙasa-ƙasa. To sai mu kula da kanmu kar mana kwau ɗaya. Matakin kare kanmu kar mu yi ta ɓarna. Mun je kasuwa kar da miya zarbabi, matakan kare cutar corona duka sai mu bi. Cutar covid-19 gudunta ya zama wajibi, mu yi taka tsantsan kar mu kauce ko guda. Muna ji muna gani, cuta ta korona na ta ɓarna a ƙasa-ƙasa. To sai mu kula da kanmu kar mana kwau ɗaya. Matakin kare kanmu kar mu yi ta ɓarna. Yau na yi kiran maza da mata ku ji mai yasa. Zan so mu gane mu bi doka ta cikin ƙasa. Shi kiwon lafiya ya fi a ce maka mai yasa. Mu dinga yawan du'a'i da zama a cikin gida. Muna ji muna gani, cuta ta korona na ta ɓarna a ƙasa-ƙasa. To sai mu kula da kanmu kar mana kwau ɗaya. Matakin kare kanmu kar mu yi ta ɓarna. Cuta ta corona gaskiya ce jama'ar ƙasa. Covid-19 tana kisa take a kurkusa. Amerika, Italy da China muji an kasa. A kwana a ta shiga ta zuwa cikin gida. Muna ji muna gani, cuta ta korona na ta ɓarna a ƙasa-ƙasa. To sai mu kula da kanmu kar mana kwau ɗaya. Matakin kare kanmu kar mu yi ta ɓarna. Zainab Auta ya ake gane cutar ta shiga. Mashakur tare atishawa numfashi bai shiga. Subhanallah ya zai faru in an yi gadaga. Sai abu duka matakan da an kasa a cikin gida. Muna ji muna gani, cuta ta korona na ta ɓarna a ƙasa-ƙasa. To sai mu kula da kanmu kar mana kwau ɗaya. Matakin kare kanmu kar mu yi ta Wani ɓarna. matakai ne Zainab aka sanya cikin ƙasa. Hukumar NCDC za a kira da take ƙasa. Da mene koko kawai hakan za a yi ya isa. Suleiman wanda bai da shi ya zauna a cikin gida. Muna ji muna gani, cuta ta korona na ta ɓarna a ƙasa-ƙasa. To sai mu kula da kanmu kar mana kwau ɗaya. Matakin kare kanmu kar mu yi ta ɓarna. Zainab ina ɗan biram na ce sadauki attajiri. Shi ne ya ce ai kiran na ƙauye da
cikin gari. Kulawarsa ga al'umma ni na ganta zahiri. Ilyas ka bi doka kai ma ka zauna a cikin gida. Na ji muna gani cuta ta korona na ta barna kasa-kasa. To sai mu kula da kanmu kar ta yi mana kwaf daya. Lambarin ya ce miyo kiran jama'ar duniya.